tun bayan cece-kuce da ya hargitse a social media a game da wasu kalamai da Dauda Kahutu Rarara ya yi. Yau amininsa abokinsa Yusuf Haruna Babanci ne da ya fito ya nuna lallai baya tare da shi, kuma lallai Rarara ya yi butulci. Ku kasance da mu domin saurara, amma idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribing da alamar liking. Mun gode. Shi haka yake da bai samu canji ba. Ai canji in na samu canji da ya samu, ko kwata canji shi na samu, kwata canji shi na samu, ya samu canji mana. Shi yanzu ya sai ya ce cewa bai samu canji ba a rayuwar shi a gwamnatin jihar Muhammadu Buhari, sai dai a ce ba a samu yadda ake so ba. Wannan shine gaskiya. Kuma mu ce gwamnatin jihar Muhammadu Buhari ba ta kyautata ma 'yan siyasa ba. Gaskiya ne. 'Yan siyasa da yawa abin da suka yi ba a yi masu ba. Alhaji Allah ya rufa mana asiri. Idan ya ce Allah, idan ce bai samu rufin asiri wanda ya yi ma Allah kare, ya samu rufin asiri. Ko mu nan bai mu kai kwata shi ba, muna cewa Allah ya rufa mana asiri. Kai ma ka gamsu ka kuma yadda da Dauda Rarara cewa kuna zargin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari gwamnatinsa ta damalmala Najeriya a kalmomin da ya amfani da su kenan. Ni ba yarda da wannan ba. Abin da san cewa ka yarda da wannan ba, a cikin gwamnati dai akwai wanda sun yi. Akwai gwamnatin waye zaka samu wasu sun yi daidai, wasu sun yi ba daidai ba. A gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, ko kaki ko kaso, akwai abubuwa na alkhairi da ya kawo ma Najeriya wanda ba za ka ce a kwana da wannan gwamnatin ta kawo shi, wallahi ba ta isa ba. Irin wannan akwai alfarma, wata alfarma za maka ba na kudi bane ba. Kuma Rara yana da alfarma a kasan nan fiye da yadda yake tunani. Zai yi wani abu ya faru shi ma ya je a yi kaza a yi mashi. So a hakuri na san ba ta mashi laifa, an fa yi mashi ba daidai ba. Magana na gaskiya, ni na sani an yi mashi ba daidai ba an fa ba ta mashi rai. Amma dole ya kamata ya zama mai hakuri, ya yi control. In za ka yi fada, in za ka yi fira da yan jarida, kada ka yi da yan jarida, kada ka fira da yan jarida kana fushi ba. Kai kuma wani minista kake nema, wani mukami kake ganin ya kamata a ce da an baka a wannan gwamnati shine an saka ma irin gudunmuwar da ka baiwa gwamnatin Tinubu? To a bani shugaban kula da makabaratu. Ba shi ne zai mutu kuma kana ba duk iya wahala, ba dai zan kawo takarda makabarta za ka kai magawa kudi ba ko? Idan ce za su yi ci, amma shugaban kula da makabarta ma ne. Na ga dama wannan mukami duk wanda an dauko bani wanda na ga zan iya yi zan yi, amma da a bani mukami da ka a bani mukami, abun da ina nema gaba daya yana gurin Allah ne. Masu bibiyar mu barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin koshin lafiya. To yanzu haka muna tare da Baban Cinedu wanda ya shigo wannan kafar yada labarai ta DCL da wasu bayanai. Baban Cinedu dai fitaccen jarumi ne na fina-finai a arewacin Najeriya. Baban Cinedu barka da shigowa wannan. Yawa dutsen kura, barkan ka dai. Abokin aikinka Dauda Adamu Kahutu Rarara ya yi wasu bayanai haka da mutane suke ta bayyana ra'ayoyi. Kai menene ra'ayinka dangane da wato kalaman Rarara na bayan nan? To, kasan ita da duniya take, kowa yana da dama ya faɗi ra'ayin shi bisa abun da iya irin fahimtar shi. Kuma ni a nawa opinion din, ai zaka ji shi ma da yana magana ya ce shi da yaran shi. To ali kuma kaga ba yaran shi bane, ka gani abu ne. Magana yake akan cewa da shi da yaran shi, wannan ra'ayin su ne kuma ra'ayin shi ne. Kuma yana da dama because yana da dama ya faɗi abin da yake zuciyar shi da abin da yana damun shi. Amma ni da irin na ra'ayin, akwai abubuwan da ya faɗa wanda yana ganin daidai ya faɗa, akwai kuma abin da yana cikin abubuwan da ya faɗa wanda ni a na ra'ayi na ganin ni guri na ba daidai bane. Tafi daidai wa da na abubuwan kamar irin maganganun da ya faɗa cewa irin yadda kamar gwamnati mai girma shugaban ƙasa a Janar Muhammadu Buhari, irin abubuwan da suka yi mashi musamman wajen karshe-karshen mulkin su. Gaskiya akwai abubuwan da suka yi mashi wanda a tsakani da Allah ni kaina na san cewa ba yi mashi daidai ba. To me kamar yadda wannan maganganu gaskiya ne ba yi mashi daidai ba. Akwai abubuwa da yawa da aka yi mashi wajen karshen, musamman wajen karshen mulkin Janar Muhammadu Buhari, wanda in sun duba su mutanen da suke cikin gwamnatin, abubuwan da ya masu na alkhairi ya kamata ce sun duba bisa irin wayannan, ko da ya yi masu ko laifi a ce ya yi masu wani abu daban, ya kamata su duba alkhairan da ya yi masu, ya wato su manta da wani abu. Amma na ga ba su duba wannan ba, kuma ba su duba irin wannan alakan ba, sai mashi abubuwa wanda ba daidai ba da yawa wajen karshe. Shi kuma abin da ya kamata ya duba shine, shi mai girma shugaban kasa bai ma san ana yi ba. Mai girma Janar Muhammadu Buhari a matsayin shi shugaban kasa, akwai abubuwan da suke faruwa a mulkin shi wanda bai san ma ana yi ba. Duk rigiman da aka yi tsakanin mutanen gwamnatin Buhari da shi abokin sana'a na Rara, Buhari bai san ana yi ba. Abu na biyu, a cikin gwamnatin shi mai girma
Janar Muhammadu Buhari ai kware ne akwai matsaloli akwai kurakure da yawa wanda an samu wanda wasu bayan ma an sauka wasu kuma na cikin mulkin mun gani wanda wasu daga cikin su ba laifin shi bane wanda shi kashi aboki na sani idan kamata ya ce mutanen da mai girma shugaban kasa tsohon shugaban kasa ya aiki da su wato akwai wa'inda gaba daya abin da suka yi wato sun yi ne na ra'ayin kansu ba sun yi dan Najeriya ba misali akwai abubuwa guda kamar lokaci akwai sanda za ka misali a zuwa ce kasa ta kasa yin albashi sai a je a buga kuɗi irin wannan buga kuɗi ya kashe kasar nan ya kashe mutuncin kasar nan ya kashe darajar mutuncin kasar nan a je a buga kuɗi kuma bugu kuɗin ma suna buga yana albashin ne wala wannan abun da suna bugawa suna yi ne abun da suke gani cewa su suna gani ra'ayin kansu ne shi kuma shugaban kasa yana ba su dama ne suna yin abubuwa wanda yake ganin za su kawo ma kasa ci gaba suna deceiving din shi kai ma ka gamsu ka kuma yadda da Dauda Rarara cewa kuna zargin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari gwamnatinsa ta damalmala Najeriya a kalmomin da ya amfani da su kenan. Ni ba yarda da wannan ba. Abin da san cewa ka mai yarda da wannan ba a cikin gwamnati dai akwai wanda sun yi akwai gwamnati waye zaka samu wasu sun yi daidai wasu sun yi ba daidai ba amma ba za ka zo ka ce shugaban kasa ba kamar Janar Muhammadu Buhari mun yarda akwai wanda sun yi abin da ba daidai ba wannan gaskiya ne akwai su ko ni ana cikin gwamnatin mai girma shugaban kasa na fito na yi magana akan minista na shari'a ma wanda akan lokacin yana kan mulkin shi na fito ni na yi magana I'm not afraid ba wai bayan masu sauka ba suna kai ma ni na yi magana na ga abun da na gani na yi magana I will open my mouth and talk ana kan mulki ma na yi magana amma ba wai komai za a dauko kuma a dora mashi shugaban kasa a ce a'a kaza yanzu kamar misalin da yayi aka ce wai kwana dari na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya fi shekara 4 shugaban kasa Buhari wannan magana banza ne ba zai wannan magana ma hankali ba zai dauke shi ba ya za ka yarda da wannan magana amma ai abokin aikin da rana ne ba wannan to shi da ya faɗa dai ai shi yasa ba son kai fira cikin fushi shi akwai bacin rai na san da yana damun shi wanda aka yi mashi laifi gaskiya ne an yi mashi laifi yanzu an magana laifi a gwamnatin nan ne akwai wanda aka yi laifi ma irin ai laifin da aka yi shi ba mashi ba laifin da aka yi daga wancan gwamnatin zuwa yanzu da ai ne hakuri ni ma na yi yanzu wancan gwamnatin a cikin ta shi ya sani a lokacin da ake magana wannan barnan da yana magana ai mashi barnan da aka yi mini ya sani ba dan karmi bane ya sani amma cikin su waye ya taba ya compensate dina daga jiha zuwa federal waye ya compensate a ina ne an bai magana amma federal da akwai da suka ce ayi hakuri za a samu lokaci kuma an yi dole a wani abu za ka yi hakuri domin akwai lokacin da za ka jira yanzu su kansu sun shigo gwamnati sun samu matsaloli suna jira maybe ga rigiman shari'a ga waye ka ba da time da za a samu lokaci da za a ce a to ai ga time idan ka ba da time yanzu yayi early yayi wuri a fara mutum ya fara rigima yanzu saboda akwai lokacin da za ka jira idan ya kai gaba da za a rigima din ai magana baki kowa iya nashi mun ma fiye magana baki din lokaci zai da za a yi magana wanda ya mun gani ba daidai kuma za mu fada amma babanci ne da shi abin da rana ne idan bai nemi cewa a bashi mukamin ministocin nan ba ko ba shi a bashi ministan ba amma a bashi ya ba wasu ministocin nan tun yanzu za a yi gwamnatin nan ta shugaba Tinubu a yi ta kare kamar yadda yayi zargin ta Buhari ma ta tafi haka nan ba tare da wani abu ba ina laifin haka dan ya nemi wannan abu wallahi ko ni ban ga ai magana da gaskiya idan ana magana gudunmuwa duk wanda ya ce rana bai bada gudunmuwa ba ya kawo son rai ya kawo ra'ayin kanshi ya kawo nashi wahala da muka sha a wannan tafiyar daga farkon ta zuwa karshen ta ba dan karami bane ina da kuma da mana ga maka ai irin wannan ai ba komai ne ba akwai abubuwan da ya faɗa wanda yana da gaskiya ne akwai abun da ya faɗa kuma wanda ni ra'ayina ba wai na ce a ra'ayin shi ba ni ba daidai da ra'ayina bane kamar waɗanne abubuwa ne rara ya faɗi da kai babanci ne da baka gamsu da su ba a fito ka ce mini wai abinda aka yi a wannan gwamnatin na kwana dari ya fi na shekara 8 na Buhari ai ba zan yarda da wannan ba hankali na ni ba zai dauki wannan ba hankali ma ba zai dauki wannan ba ni ba zan yarda da wannan ba me yasa kake ganin haka saboda abinda na sani ne a gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ko kaki ko kaso akwai abubuwa na alkhairi da ya kawo ma Najeriya wanda ba za ka ce a kwana da wannan gwamnatin ta isa ta kawo shi wallahi ba ta isa ba amma ana maganar da aka daina garkuwa da mutane aka samu lafawa gashi kuma faɗi tashin da gwamnatin ta Tinubu take wurin haɓaka tattalin arzikin ƙasa wanda ake ganin watakila abubuwan da shi Tinubun yake sun barranta da tsohon shugaba Muhammadu Buhari baka ganin maganar rara din tana da a wannan layin maganar harkar magana kidnapping da magana tattalin arzikin ƙasa gaskiya ne Tinubu ya yi bakin kokarin shi amma yanzu ka tuna lokacin Boko Haram da mai girma tsohon shugaban kasa ya zo lokacin Boko Haram a cikin kasuwanni an kasance irin Kano
Kaduna, Abuja, kai wurare da yawa sallar juma'a ma ba yayi. Yanzu kafin wannan shugaban kasa tafi sai da zama na wannan magana na Boko Haram kashi 80 nashi an samu saukin shi. At least in wani gurin bai yi ba, ai a wani gurin yayi nashi kokarin. Ni ba ina magana cewar a'a abin da nake nufi ne a ce wai a kwana da dai ba wai ban sani wani site ba a ce gaba daya a gwamnatin Janar Muhammadu Buhari a wannan gwamnati kuma ce kwana da ta yi abin da ya fi nata, wannan shine ba zan yarda da shi kuma ban ce maka shi shugaban kasa wannan fa yana bakin kokarin shi magana amma baban Cinedu